masu kallonmu da fatan an kwana lafiya an wani lafiya to a gurguje ga wasanin tsakanin kantarar autan dambunza da kuma dambun kudi kantarar autan dambunzan dai shine mai wando ruwan kakikakin sojoji daga bangaren wato arewa shi kuma mai farin gashi shine dan bakudan daga bangaren kudu mai bagin wandan kenan da ratsin fari kallamu sha'aikan arewan kenan wato Abdullahi Ashafa kowa ya dauko wakar sa tsakanin sa da sarari autan faya to ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin sha'aikan arewan da kuma sarari shagon autan faya mai bakin wandan dai shine wato sha'aikan arewan daga bangaren arewa ne ne sada goka kallo shagon dogon sani shagon ta ta idan dai yayi shiru ana jira a ga yanda wannan wasa zai kasance
شغل مصاري كل أبا ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله. والله أنا ما كنت أقول الله. والله أنا ما كنت أقول الله. من نفسي أبغى كله. هاي دابا بنا دابا بنا شغل مصاري شايك شغل مصاري شايك شغل مصاري شغل كبا ولا حول ولا قوة إلا بالله. من نفسي أبغى كله شغل كبا شغل كبا. Ga termina biyan ne an kara dawowa wannan wasa masu kallon tsakanin sha'ikan arewan da kuma wato sarari shagon autan faya to sha'iken dai yayi magana amma sarari ya ba shi hakuri masu kallon mu masu kallon mu ga dai wannan wasa nan masu kallon mu komai dai na iya faruwa a wannan wasa a wannan dai turmi na ƙarshe masu kallon mu anan ne dambo yanzu ai dambo ko ku hada kai la ilaha illallah ka sanadi dawo ne masu kallon mu ga dai wannan wasa nan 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 masu kallon mu inna lillahi wa inna ilaihi to masu kallon mu ga kuma wasa nan an take tsakanin Dogon Mesi da kuma Shagon Kosi Lai babban gara kudu masu kallon mu kuma don bayan yaran ma da zai zo sai da yasa aka tura masa kudin moto ko rike mai zo ba ta mutu ba da su tana ba to ga dai wannan wasa nan masu kallon mu ga dan dan shagon kosi na dogon mesi Shagon Kosi Lai Dogon Mesi Shagon Kosi Lai Dogon Mesi Ula Uba Kai Wanne wannan bugun sahu Wanne wannan bugun sahu Ula Uba Kai Shagon Kosi Kai Dogon Mesi La ilaha illallah Wallahi da dan dan da soja ya kasa zama Wallahi da soja ya kasa zama Wallahi da soja na kirma Ula Uba nan kai Da wani kosi ne Bude wuta na kosi ne Ula Uba Zama hukkan ya tashi kai kosi ne kai da mabasi ko kai da wannan kai wannan hanyar na kwata ila billah shagon kosi ne dogon mesi wallahi na sani shagon kosi da mai shagon kosi jara'an fasani duka duka jara ta gadan su sharuwa a sharuwa a sharuwa a kuma hausa kuma harka a jikin mutum ya ta zauna ba ka mamu ba shi a sai ka ba mu to mu ta
To alƙalin wasan dai yana